Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Yadda mata za su rabu da infection har abada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a kuma wani sabon shirin namu. Yadda mata za a rabu da infection kwata-kwata insha Allahu. Mun yi binciken cewa kashi 60% na mata na fama da wannan matsala, kuma muna samun complaint sosai akan wannan larura. Saboda haka muka yanke shawarar taimakawa 'yan uwanmu mata da yadda muke haɗa magungunan wannan matsalar. In dai aka bi ta to insha Allahu za a rabu da infection kwata-kwata da ikon Allah. Ga hanyoyin kamar haka. Na farko, a samu saiwar garafuni da sassaƙen magarya sai a tafasa. Idan ya ɗan huce sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya, yana maganin buɗewa da ƙaiƙayi. Na biyu kuma shine a samu garafuni da sassaƙen sanya sai a tafasa. Mace ta dinga shan ruwan rabin kofi da safe, rabi da yamma, yana fitar da dattin mara da maganin farin ruwa mai wari. Na uku kuma shine a samu furen tumfafiya sai a shanya ya bushe, a daka a dinga zubawa a cikin nono ana sha, yana magance matsalar ruwan infection. Na hudu kuma shine a samu lalle da ganyen magarya da kanunfari, a haɗa waje ɗaya a daka, sannan a tafasa, a zuba farin miski a ciki. Idan ya ɗan huce sai ta shiga ciki ta zauna tsawon kamar minti 10. Yin hakan yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da daɗewar gaba. Yin hakan yana maganin ƙaiƙayi da ƙuraje da buɗewa da kuma ɗaɗewar gaba. Na biyar kuma shine a samu kabewa a dafa ta. Bayan an dafa sai a tsame ta daga ruwan, a jajjaga ta ko a birga, a zuba a madara ko nono, sannan a haɗa da zuma a sha. Wannan yana maganin rashin sha'awa da bushewa da rashin gamsuwa. Na shida kuma shine a dafa zogale. Idan ya dafu sai a murje shi ko a dama, a tace, a yi lemon juice da shi. Yana maganin fitar farin ruwa mai wari da cushewar mara, kuma yana ƙara ni'ima sosai. Na bakwai kuma shine a samu ɗan tamburawa da albabunat, a tafasa a zuba man hulba a ciki. Sai mace ta samu ta tsuguna, tururin ya dinga shigarta. Idan ya ɗan huce kuma sai ta shiga ciki ta zauna. Zai magance mata ƙaiƙayi da ƙuraje, kuma yana sa mace ta matse sosai. Na takwas kuma shine a samu farar albasa da kanunfari da citta da malmo da barkono da raihatul hubbi, sai ki dake su, ki yi yaji da su, ki ringa cin abinci da shi. Yana saukar da ni'ima da magance duk matsalolin sanyi. Na tara kuma shine a samu sabulun zaitun da sabulun habba, sai kuma a daka su. Sai a samu ganyen magarya da garin bagaruwa, a dake a tankaɗe, sai a zuba a kan sabulun da aka daka, sannan a kwaɓa da ma'ul kal. A zuba man tafarnuwa da farin almiski, sai mace ta dinga kama ruwa da shi kullum sau ɗaya, da ruwan ɗumi amma ake tsarki da shi. Wannan sabulu yana maganin ƙuraje da ƙaiƙayi da fitar da wari. Na goma kuma shine a samu man zaitun da man habba da man tafarnuwa da man kanunfari, sai a haɗe su waje guda. Mace ta dinga shan cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Yana wanke dattin mara, kuma yana samar da ni'ima. Na 11 kuma shine a samu ciyawar kashe zaki da farin magani, sai ta haɗa waje ɗaya, ta ringa jiƙa rabin ƙaramin cokali tana sha, sannan ta dinga shan man zaitun cokali ɗaya kullum kafin ta karya. Wannan yana maganin dattin mara da wanke daudar mahaifa. Na 12 kuma shine a ɓare tafarnuwa. Idan za ki kwanta bacci sai ki ɗauki sala ɗaya ki yi matsi da shi. Ana son idan mace za ta yi wannan haɗin to miji ya ɗaga mata ƙafa, wato kada ya kusance ta. Da safe sai ta tafasa garin hulba ta zauna a ciki. Za ta yi hakan har tsawon kwana 3. Na 13 kuma shine ki haɗa hulba da bagaruwa guri ɗaya,
ki dafa idan ruwan ya sha iska sai ki zauna a ciki, kuma ki samu man habbatus sauda ki yi matsi da shi. Allah ya sa mu dace, amin. Allah ya sa mu amfana da wannan fa'idoji da muka gabatar, amin. Kar ku manta ku yi sharing domin sauran jama'a su amfana, hakan zai sa kuma ku samu lada. Allah ya sa mu dace, amin.